Assalamu alaikum jama'a, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa, ku hau shi all domin ya sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo, sannan ku yi mana like da share. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato yadda za ku samu 1000 a cikin ƙanƙanin lokaci a cikin wannan shirin namu. Allah muna roƙon ku da idan wannan ne farkon zuwan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like and share. Idan kuma da akwai abin da ba ku gane ba sai ku yi mana comment. Wato yanzu za mu shiga kai tsaye ne a cikin wannan website ɗin namu. Yawwa, sannan mu shiga domin mu ga yadda yanayin wannan website ɗin yake kasancewa. Yawwa, bayan ya kawo mu nan gurin daga farko sai mu saka wato phone number. Ni na saka nawa. Ina zuwa. Mun saka phone number nawa mu gani. Daga nan sai mu danna alaman send code na wannan gefen. Wato inda aka rubuta nan wajen za mu danna. Yanzu gashi za a tura mana verification code ne. Daga nan sai mu yi copy nashi, sannan mu yi paste nashi a wajen please enter your verification code. Za mu jira har sai an tura mana ne. Yawwa, gashi nan 0257 sai 00. Daga nan sai mu saka password ɗin da mu ma muke so mu yi amfani da shi a nan wajen. Wato wannan password ɗin ko guda 6, 10, 8 ne, duk dai wanda kuka ga dama shine za ku saka a nan wajen. Sai mu danna register. Yawwa, kun ga registration is successful. Sai mu taɓa confirm. Daga nan shiga da mu cikin dashboard. Okay, sai kuma mu login a nan wajen. Sai daga nan kuma mu saka wannan number namu. Sai mu saka password. Da mun sa password sai mu danna login. Daga nan shiga da mu dashboard namu. Login successful. Yawwa, bayan ya kamo nan kuwa to za ku ga akwai naira 500 da aka bayar. Wato wanda da farko kuna yin register za su iya ba ku naira 500 domin ku shiga ku don fara samun kuɗaɗe da shi. In kuna so daga baya za ku ƙara kuɗi, sannan ku samu adadin yawan kuɗin ku ne, sannan kuma adadin da za ku samu kuɗin da yawa. To shine bayan ya kawo mu nan sai kuma ku zo mu shiga na farkon nan. Wato a yanzu za mu shiga nan wajen ne inda aka rubuta investing. Za mu taɓa wannan gurin. To daga nan bayan ya kamu nan kuwa sai mu zaɓi adadin kwanakin da za mu dinga yin wannan order ɗin. To ni da yake zan yi kamar na wata ɗaya sai na taɓa 30 days. Yawwa, bayan mun taɓa 30 days nan kuwa to kenan a koda yaushe za mu shiga ne mu ta yin wannan order nan domin mu dinga samun har tsawon na wata ɗaya. Bayan ya ƙare a wata ɗaya sai kuma mu zo mu ƙara taɓa wannan investing ɗin domin mu yi wannan. Yanzu kuma za mu shiga receive. Sai mu rubuta lambobin da suka rubuta saman nan. Sai mu taɓa confirm. Successfully. Yanzu kun ga a koda yaushe haka za mu yi ta yi kenan. Yanzu an ba mu wajen yawwa 30 naira kenan. To adadin kwanakin da ka zaɓa da kuma adadin kuɗaɗen da za su baka shine wannan yadda tsarin yake. To yanzu mun zaɓi na kwana 30 shi yasa aka ba mu na 30. To da yanzu a ce da muka danna invest nan
sai muka zaɓi 1 day, to 1 day ɗin shi ma adadin kuɗin shi daban kamar yadda kuke gani percentage nasu a nan wajen 4%, 5%, 5.5 gashi 6, shi yasa aka bamu wannan 30 ɗin nan. To kamar dai haka a koda yaushe za a shigo a yi ta yi har a samu adadin kuɗin da za a cire, ko kuma idan kuna so ku samu yawan kuɗi za ku iya saka naira 5,000, amma ban ce muku ku saka ba saboda sai kun fara gwadawa da wannan kun ga yana yi, to daga nan ne za ku yi wannan. Sai kuma gashi daga nan in kuna so ku cire wannan referral ɗin naku sai ku shiga nan my link, daga nan ga referral link naku a nan wajen ku danna inda aka rubuta copy link ɗin nan, zai copy shi direct, sai kuma ku je ku tura wa abokanku domin ku je ku wato saboda ana yin wannan ma akwai kuɗaɗen da ake bayarwa na referral, saboda wannan dai referral wannan shi yasa nake faɗa muku wannan. Ga team naku, daga nan zai mu shigo inda aka rubuta my, a nan wajen za ku ga profile ɗinku ne inda za ku shiga ku canza irin su bank information naku da dai wasu abubuwa da dama, wato in ma kuna so ku canja irin su password naku su waye dai gaba ɗaya a nan wajen za ku iya ga application nashi in kuna so za ku yi download nashi domin zai fi muku sauƙi akan ku shigo browser kuna ta yi. Ga adadin abin da ake wannan, idan kuka yi inviting mutane 10 to za a ba ku a nan wajen naira 300 kenan mutane 10. To idan kuma kuka gayyaci mutane wato 50 za su ba ku naira 1,500 wato 15. Idan kuka yi kuma inviting mutane nawa kenan 300 za a ba ku naira 10,000 shi ma a nan wajen. Kamar dai a haka ne idan kuka so kuka sa duk wanda kuka gayyata idan ya saka wato yayi top up na kuɗi har naira 5,000 ɗin nan domin ya samu kuɗaɗen da wuri, to za a ba ku naira 100 daga ciki. Kamar dai haka abin yake tafiya. Kada ku manta a koda yaushe ne za ku dinga zuwa bayan kun zaɓi na 30 days sai ku dinga zuwa ku taɓa wannan receipt ɗin, daga nan ku saka lambobin da aka nuna sai ku yi confirm, shikenan kun samu naira 30. To 30 so nawa za ku saka har su kai irin abubuwan da kuke so ku yi. Ga cash out sai kuma ga adadin kuɗin da in ya kai za ku iya cirewa, gashi idan ya kai naira 3,000 za ku iya cire kuɗin ku kai tsaye har izuwa bank naku. To muna roƙon ku da Allah ku ci gaba da jajircewa domin irin waɗannan abubuwan yawancin su da gaske ne kuma ana samun kuɗin da wuri.